tunatarwa akan muhimmancin samun kyawawan ɗabi'u waɗanda suke kyawawa na musulunci. Yana daga cikin asara da muka yi a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, wanda ya duba rayuwar da muke ciki shekara 40 ko 30 ko ma 25, ya duba yadda muke da kyawawan ɗabi'u a cikin wannan ƙasa na girmama manya, na ladabi, na tausayi, na kunya, na zumunci, na gaskiya, na riƙon amana, na kiyaye haƙƙin makwabta, na juriya. Ya zo ya kalli al'ummar da muke ciki a yanzu na rashin girmama manya, na rashin mutunta na gaba da mu, na ƙarancin gaskiya, na ƙarancin riƙon amana, na ƙarancin zumunci don Allah, na ƙarancin tausayi, na kuma rashin kiyaye haƙƙoƙin makwabta, zai gane cewa wallahi al'azim muna cikin halin kakanikayi. A abin da muka tashi muka gada a wannan ƙasa na girmama manya, duk wani wanda yake anguwarku, ko ya kai mahaifinka ko ya kusa da shi, ko ɗan uwa ne ko ba ɗan uwa bane, idan ka tashi a anguwar ganin baba ake masa. Idan kuka yi laifi da 'ya'yansa da ba nasa ba, iya da ikon ya kama kowa ya masa, ya ladabtar da shi. Kai kuma idan ana maka ladabin, ka san uba ne yake ladabin. A nan bai tsaya ba, gidanku idan akwai dattijo ko gadi yake ko direba yake, ba ka kallon idansa ka ce masa Musa direba, sai dai ka ce baba direba ko baba mai gadi ko baffa mai gadi. Saboda me? Saboda duk da sana'ar da yake a gidan naku, kana ga sana'ar kaskanci ne, amma an ladabtar da kai ka tashi kana girmama shi, kana mutunta shi, har ma kana kiran direba ko mai gadi a matsayin baba. Waɗannan su ne irin abubuwan da muka gada. Idan kun yi laifi, makwabci na iya shigowa gida ya kama kai maka bulala. In ka shiga ɗakin mahaifiya, ta fito da kai ta miƙa masa, ya maka ladabi, ya ladabtar da kai. Yau al'amari ya lalace. Dan makwabcinka in ka masa mummunan harara ya yi laifi, sai ka ji an kai ka ƙara kotu. Me yana yi wa 'ya'yana wani irin gani-gani. Mun tashi ba ma mutunta waɗanda suke na gaba da mu. A society a da tashin da aka yi, wanda yake gaba da kai ya kai ya haife ka, ba ka duba ƙabilarsa ko garinsa ko addininsa, ko da addinin ku ba ɗaya ba ne, kana kallonsa a matsayin uba ne. Wannan al'amura yau dukkanin musu ba mu da su. Na gaba da kai, abokin wanka zai kalli idan kai faɗi maganar da ba gaskiya ba ne, aboki ne nawa, ba ka iya kallon idansa ka ce masa ƙarya yake yi, sai dai ka ji ka yi shiru, don abokin wanka ma wanka ne. To a yau rashin ladabi ya kai matakin da yaron da bai wuce junior secondary school ba, zai iya shiga Facebook ya kalli wani ɗan shekara 60, ya zage shi, ya aibata shi, ya tsine shi masa, wanda babansa kanin wanda yake zagi ne na 5 ko na 6 a gidansu, amma zai iya aibata shi, yana ga shi ma yanzu mutum ne. Mun wayi gari ba a mutunta malamai, ba a mutunta sarakuna, ba a mutunta elders a cikin society, ba a mutunta dattawa. Saboda me? Saboda wannan ladabi da muka dashi da shi duka yanzu ya lalace, kuma kullun ƙara muni yake, ba gaba ake ci ba. Kai ka ce ba al'ummar da muka tashi a cikinta ba ne. A cikin hadisi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisi da ke cikin silsilatul ahadithi sahiha, hadisi na 45, yana cewa innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Ni an aiko ni ne, hikimar da yasa Allah ya aiko ni, don na karantar da ku kyawawan ɗabi'u, na cika muku ɗabi'u kyawawa. Wato hikimar aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ya karantar da mu kyawawan ɗabi'un nan. Wannan shine dalilin aiko shi zuwa gare mu. Innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Waɗannan ɗabi'un dan ya zo ya koya mana su, wanda muke wasa da su a yanzu, su ne dalilin da yasa Allah ta'ala ya aiko shi gare mu, ya zo ya karantar da mu ɗabi'u. Don haka in ka duba rayuwarsa, za ka ga akwai girmama na gaba. Mu duba wasiƙa da ya aika Hirakil sarkin Rum a cikin kitabu Badi'il Wahayi na Bukhari, a wani bugu ya zo a hadisi na 3. Ka duba wasiƙa yake tura mar, zai masa da'awa zuwa ga musulunci, amma yace ila azimin Rum, ila azimin Rum. Kalmar azim, wanda Allah da kansa yace shine al-azim, amma manzon Allah sai yake da kalmar al-azim bin nakira, yana siffata shugaban da yake ba musulmi bane. Don me? Don ya kira shi zuwa ga addini.
kuma in ka bi wasiƙar za ka ga kalmomi na mutuntawa da girmamawa da kuma ƙoƙarin rarrashinsa don ya gane kyan musulunci ya amsa don a gudu tare a tsira tare a shiga aljanna tare. Shi yasa Allah ta'ala ya bayyana mana annabinsa da cewa wa innaka la'ala khuluqin azim a cikin suratul qalam aya ta 4 cewa lalle kai annabi Muhammad kada kan kyawawan ɗabi'u kyawawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kansu. Duba littafin shama'ilun nabi, ka duba irin ɗabi'unsa, ka duba kyan ɗabi'unsa wanda ɗabi'un nan yanzu duniya ya dace ta yi koyi da su. Ɗabi'u na gaskiya, ɗabi'u na riƙon amana, ɗabi'u na tausayi, ɗabi'u na girmama mutane, ɗabi'u na kunya, ɗabi'u na haƙuri, ɗabi'u na sadar da zumunci, ɗabi'u na son taimako, dukkan wani abu da yake ɗabi'a ce mai kyau. Idan ka duba rayuwar sai ka ga practical interpretation ne na wannan abin da ƙur'ani ko sunna ta karantar da kai. Shi yasa Allah ta'ala ya ce lalle shi yana kan waɗannan irin ɗabi'un da ake so mu yi koyi da su. Shi musulunci gaba ɗayansa idan musulmai suna da kyawawan ɗabi'u wallahi azim wannan ya isa ya sa wanda ba musulmi bai gane kyan musulunci ya karɓa. Amma in ɗabi'u suka lalace sai a wayi gari waɗanda suke musulman su ma addinin baya burge su bare wanda ke wajen addinin ya sha'awan shigowa cikin addini din. A cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wasu kyawawan ɗabi'u guda uku wanda shine kashin bayan magana da yace dukkan mutumin da yake so Allah ta'ala ya so shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so shi yace waɗannan mutane dole sai sun kiyaye wasu ɗabi'u muhimmai guda uku. In kuntum tuhibbuna ay yuhibbakumullahu wa rasuluhu fahafizu ala khisalin thalathin. Yace in dai da gaske kuna son Allah ya so ku kuma manzon Allah ya so ku sai kun kiyaye ɗabi'u guda uku. Hadisin iya cikin silsilatul ahadith sahiha na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, hadisi na 2996. Yana cewa waɗannan ɗabi'u na farko yace ada'il amana, sidikul hadith, gaskiyar labari. In dai kuna so Allah ya so ku to ku zama masu gaskiyar labari. Duk ɗaci da kunci kar kai zuƙi ta malle, ka faɗi gaskiya. Duk wanda kake tare da shi, babanka ne, mahaifiyarka ne, malaminka ne, abokinka ne, shugabanka ne, ya shaide ka da baka masa ƙarya. Duk wahala, duk yadda ba zai ji daɗi ba, ko da kuskure ka yi admitin ka yi kuskuren ka ba da haƙuri. Ya fi sa hankalinsa ya kwanta ya yafe maka, zan ya kalli ƙwayar idanka ya ce ba haka bane, ka ce wallahi haka ne, kuma shi ya san ƙarya kake yi. Kuma duk duniya babu ƙarya mai zafi kamar mutum ya riƙa maka ƙarya, kai ka san ƙarya yake, shi ya san ka san ƙarya yake, kuma ya kalli ƙwayar idanka ya maka ƙaryar. Babu renin wayo da ya kai wannan. Shi yasa annabi ya ce in dai kuna so Allah ya so ku zama masu ɗabi'ar gaskiyar labari. A shaide ka akan in ka faɗa haka ne, ko da daɗi ko babu daɗi haka take. Ba a ce ka ci mutuncin wani ba, amma daure ka faɗi gaskiya a kowane hali. Shi yasa mu duba yadda Allah ta'ala ya jarraba wasu sahabbai guda uku da aka je yaƙi ba su je su ba. A cikin suratul Tauba su Ka'ab bin Malik, su Murara, su Rabi, su ukun nan ba su je yaƙi ba, sauran suka zo suka rufe yin halitta ƙarya. Cikin suratul Tauba aya ta 117 suka yi ta bada labarai. Waɗannan uku suka zo suka gaya mar gaskiya, suka ce wallahi mu ba mu da wani uzuri, shaidan ne ya hana mu fita tare da kai. Suka yi admitin. Allah ta'ala ya kira labarin su a cikin Qur'ani, laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansar, aya ta 118 yace wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alaihimul ard. Mutane uku nan da aka juya musu baya, su uku ne ba su je ba, sauran suka ba da uzurin ba gaskiya ba, su kuma suka yi admitin cewa shedan ne ya hana su, ita ce gaskiyar. Akan wannan aka musu azaba, fiyayyen halitta ya hana sahabbai su musu magana, aka kaurace musu, iyalansu suka bar su suka koma gidajen iyansu suka zauna. Bayan gari ya musu zafi, waɗanda suke makiya fiyayyen halitta suka aiko musu daga wata ƙasa, ku zo wajenmu, ku zo mu zauna tare da ku,
ba a rasa waɗannan ƙungiyoyi wanda suke ga wasu 'yan da'awar kare haƙƙin bil'adama ne. Suka ce ku zo za mu ba ku mafaka, ku bar shi mana, me zai walakanta ku da me bi ku? Suka ce a ba za